Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana, masu kallona, masu bibiyar wannan YouTube channel nawa, na gode, ina muku fatan alkhairi. A wannan YouTube channel nawa ban buɗe shi ne kawai saboda nishaɗi ba, a'a. A da farko dai zan fara kira ga 'yan uwana mawaƙa musamman masu tasowa. Harkar waƙa ba harka ce wacce zaka ce zaka dogara da ita a matsayin sana'a ba, ka ƙi yin komai, a'a. Ka riƙe sana'arka da take da muhimmanci domin sana'a ita ce matakin nasara dukkanin rayuwar matashi. A yanzu zan ɗan ba wa 'yan uwana matasa shawara da kuma ɓullo mana da wata hanya musamman yadda zaman banza ya addabi mutane. A halin yanzu idan kana so ka dinga samun kuɗin shiga to ya kamata a ce kana yin wata sana'a wacce take tafiya da zamani, kuma sana'an nan da zai kasance kowane irin lokaci za a samu kuɗin shiga ko da dai ba yawa wanda za ka samu ka dogara da kanka. Insha Allahu a wannan YouTube channel nawa zan dinga koya mana yadda mutum zai koyi gyaran waya, domin harkar gyaran waya, software, hardware aikina ne, ina da certificate a wannan ɓangaren. Kuma insha Allahu daga gyaran waya keypad zuwa Android duk zan ringa ɗora muku su a wannan YouTube channel nawa. Fatan da nake dai ku yi min subscribing, kuma inda dama a yi min share da like da zuwa WhatsApp group, Facebook group da sauransu. Ni kuma insha Allahu a kullum zan dinga ɗauko bayani na yadda za ka koyi gyaran waya. Har ita kanta wayar zan ringa ɗaukowa ga yadda za ka yi in ta samu matsala, ga hanyar da za ka bi ka gyara. Zan dinga fito da aidiyoyi daban-daban wanda za su sa matasa su koyi gyaran waya insha Allahu a wannan YouTube channel ɗin nawa. Ku daure ku yi min subscribe, ku yi min subscribe. Na gode.